al'umma ga matsaloli daban-daban ba su da adadi ba su da iyaka. Ya ba za mu roƙi Allah, Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Ya ba za mu roƙi Allah samun wadata, kuma wadata irin na zuci. Ka ji kawo wadata da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, ita ce wadata. Ka gode wa Allah a halin da ka samu kanka, ita ce kamewa, ita ce wadata. Ka gode wa Allah duk halin da ka samu kanka, ka roƙi Allah kuma ka gode wa Allah. Ka je wasu wurare ka gani wasu mutane ko wasu jama'a ko wasu garuruwa, za ka samu kai kana cikin ni'ima na aljanna, amma za ka waye gari kana kuka, babu kaza babu kaza